maza hanzar da shiga YouTube kai sacin channel namu na Hausa World News TV ka danna mana subscribe ka danna kararrawa mun gode. Masu fushi su yi ta fushi bayan safa ta haushi ja gaba ya karɓi ƙasa PDP ta sha kashi masu fushi su yi ta fushi yan bakin gida ya aka ji ja gaba ya karɓi ƙasa APC duk wanda ya ji masu fushi su yi ta fushi masu wata shi ne magwajin ja gaba ya karɓi ƙasa ja gaba dai ja gaba dai ja gaba ya karɓi ƙasa idan aka kone kuka ce ja gaba ya karɓi ƙasa Malam Tinubu ja gaba ya karɓi ƙasa Firazan Tinubu masu fushi su yi ta fushi Bola Tinubu ja gaba ya karɓi ƙasa na Kashim Tinubu ja gaba ya karɓi ƙasa Asuwaju Ahmad masu fushi su yi ta fushi Bani da murna ta kusa ja gaba ya karɓi ƙasa Tabbata ne san mu kusa ja gaba ya karɓi ƙasa Asuwaju da murna ta bisa masu fushi su yi ta fushi sunan ka Firazan na ƙasa ja gaba ya karɓi ƙasa APC masu fushi su yi ta fushi Sirarara an karɓi ƙasa ja gaba ya karɓi ƙasa dan gidan Firazan na kusa masu fushi su yi ta fushi APC mu ne na daya ja gaba ya karɓi ƙasa mun da ta samu matsaya masu fushi su yi ta fushi mun ji a tushe majiya ja gaba ya karɓi ƙasa kowa ya taho ya rakiya masu fushi su yi ta fushi ne ba nan da kashin da rako ja gaba ya karɓi ƙasa bibi da Firazan na riko masu fushi su yi ta fushi ba su da kosi ta dako ja gaba ya karɓi ƙasa bibi ta karsu kasa ja gaba ya karɓi ƙasa ko ta fada makasa masu fushi su yi ta fushi yan kwando su ba su kusa ja gaba ya karɓi ƙasa ita gaba ya karɓi ƙasa ja gaba ya karɓi ƙasa shugaban ƙasa ba su ƙasa masu fushi su yi ta fushi shan da daga da aka nazo ja gaba ya karɓi ƙasa masu fushi su yi ta fushi zaben bana an tashi hazo ja gaba ya karɓi ƙasa kashin da nasibin shi ya zo masu fushi su yi ta fushi ingila zoro ingila zoro ja gaba ya karɓi ƙasa